Abin mamaki baya karewa a yanzu haka dai labarin wata mata wadda ta sauka a filin jirgin sama na John F. Kennedy na kasar Amurka dauke da wani fasfo daga wata kasa wadda babu wanda ya taba sanin wanzuwarta a duniya shine ya karaɗe kafafen yada labaran kasar da shafukan sada zumunta na sauran sassan duniya. Hukumomi a filin jirgin saman kasar sun shiga cikin mamaki a yayin da matar ta zo daga birnin Tokyo dauke da fasfo din na wata kasa mai suna Torenza wanda babu wanda ya santa ko kuma taswirarta wato map na duniya. Fasfo din matar da cikakke ne yana dauke da dukkanin bayanai ba tare da wani kuskure ba kuma yana dauke da tambarin shigowa daga waɗansu ƙasashe waɗanda su ma babu wanda ya san su ko kuma wanzuwar su a duniyar da muke zaune. Wasu shaidu sun ce matar ta yi kama da kowace mace mai yawon shakatawa amma lokacin da jami'ai suka gaya mata cewa babu wanda ya san wata ƙasa mai suna Torenza a duniya sai ta tsaya cak sannan ta furta a hankali cewa to lalle wannan ba duniya ta bace. Wata daga cikin ma'aikatan filin jirgin ta bayyana da suka yi da matar. She asked me, "Is this America?" I said yes, of course. Then she whispered, "America." Ta tambaye ni shin wannan Amurka ce sai na ce mata tabbas Amurka ce sai ta sake cewa a hankali Amurka kamar dai ta sauka a wani guri wanda ba nan ne ta nufa ba. Hukumomi sun kai ta wani daki mai dauke da tsaro suna kallon ta a kyamara. Ta zauna cikin nutsuwa na wani tsawon sa'o'i sai kawai ta bace. Kyamarar ta nuna yadda ta fara bacewa sannan a hankali kamar yadda hoton talabijin yake dushewa idan ya lalace. Tambayar da ke yawo a zukatan al'umma dai shine menene yake faruwa? Shin wace ce wannan mata? Ko dai wata mata ce wadda ta yi batan hanya daga wata duniya daban wadda ba tamu ba.